da nasara gida nasara daji ai ga irin namu kai ne alhajin dago ba kai kama da su ke gaskiya ga ya mata komai in ta ba matsala kawo wai lalbiyar sunan wata wakiya ga muna alhaji ne yake ta magana wannan ai ke yau kin gama dacewa na gaya miki mutumin nan Paris Ingila Switzerland ba inda ba san shi ka duk kasashen da lissafa miki inda kika ga an sa H wallahi kan ban da zan ni in naga dama sai ne gida a cikin ruwa sai ya shiga ne kwanciya bare ba wata rana sai min gida a sama babu ne ai yau kin haɗu da kat wannan ma ai a cikin sharar gidansa ce yanzu in ce ga dama sai ki gaba da ita dauka zaki ba abin da za a ce naga Afirka in ba da irin wannan motar ba a kai labari shine wannan hotel kike so wannan ya baki kaman ya baki yanda kika san mutum ne ya yadda bandala bai ganta ba a Morocco kike so a dai ko Ghana ko Italy ko Zimbabwe ko Malaysia wallahi ba gani na a haka ba inda ban je ba yanzu dai shawara ta kenan ake nema shawara ki muke nema to bari dan bugo waya kaɗan yanda ake ciki ko to ba damuwa ina mu kullum motar nan in ta yadda a hello shine kake wasa da arzikin maka ya baka da yamma ko kuma daga na ku faɗo a ni da ban faci na kai ina ka da shi facin tayar da ka tura da abin ya mai gaskiya da lalan gidan ta ne da lalan gidan ta ne kai ni ba wata wani ni ba na wani mu na ga shekanta a gyalin da suka gyalin da na ga waɗannan a yin zamanin masu ba su waye ba ma a shekanta kama ba ku waye ba ma ku da kike ne kamar dai ina ga tara haye ne an gurma kin shi na waye salma a yaushe kika zo wallahi kin ga in taka haye ne amma da yanzu ma karasa magana shiga mota ba ta kai ba to ya za a yi muna nan gashi